abu ne mai kyau ku dinga gyara muhallinku wajen gudanar da rayuwarku. Musulunci ba kawai abin wasa ba ne, inda wasu za su dinga canja shi gabaki ɗaya suna aikata abin da bai dace ba saboda musulunci. Musulunci abu ne babba wanda in ka riƙe shi za ka dace ranar gobe kiyama. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzansa, kuma ka yarda da duk abubuwan da suka faɗa. Ka bi su sau da ƙafa ka gani. Akwai kallo ranar gobe kiyama, babban kallo ma kuwa, wanda ya fi na tibin da kake sawa a gabanka kake kalla. Kasancewar yadda kuke rayuwa wajen jin daɗi, wajen nishaɗi, wajen almara, wajen zubar da kuɗi da kuke karkashewa, ba ku tsaya kun yi tunanin yaya makomanmu za ta kasance ba. Yaya za mu koma ga Ubangijinmu? Yaya za mu koma ga mahaliccin da ya halicce mu kuma har ya ba mu iko muka tsinci kanmu a haka? Ba mu san yaya aka haife mu muka zo duniya ba. Ba mu san yaya iyayenmu suka sha wahala akan haihuwarmu ba. Ba mu san ta yaya suka kasance da mu ba. Ba mu san wani hukunci za mu tara ranar gobe kiyama ba. Amma in ka ga wani abin sai ka dinga jin kaico yana damunka a cikin zuciyarka, wanda hakan zai dinga sama fargaba saboda ganin abubuwa waɗanda su dinga baka tsoro a rayuwarka. Mu tsaya mu nutsu, mu san me ya kamata mu gyara rayuwarmu, shine muka cika mutane.